Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, we are here in Nigeria, Kano State, starting our package distribution inshallah. We have, I think, almost 700 to 800 ummah here for their package. And we have 9,780 meals, inshallah. That is 326 packages for them. But the ummah are more than 700 ummah, because they know about us. Last year we were here and we made much distribution in this with your donation and efforts, alhamdulillah. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly for this wonderful project done by Ansar International, and all the donors from Europe, everywhere in the world, donating to Ansar International. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you. These are the ummah. They need your efforts, they need your donation, and they rely on you, and they hope to get much from you, inshallah. And because yes, last year we were here to make this distribution, so they know about us, everybody know about us. So this is for this locality, alhamdulillah, they are very happy. I'm now going around to show you the ummah that we have here, inshallah. This part are the women, and we have the men on the other side, inshallah. So this is what is going on. We are now running. They are very, very happy and very grateful for a wonderful program. Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. They are very, very happy, inshallah. Nigeria is a very big country, populated with much Muslim ummah, inshallah, and the hunger is very big here. But alhamdulillah, with the donation of Ansar International and the effort of the ummah, it is getting reduced, inshallah, and the ummah are very, very happy with you. Some of them are very, very happy. You know, here is look, they have very much influence. We have this wonderful mother of us. She wants to say something to Ansar International, alhamdulillah. To baba me zaki iya cewa dangane da wannan abun arziki da yazo wato cikin wannan gari. Amin. Amin. Allah kare ku. Amin. Allah ya rufa asiri. Amin. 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 To Allah ya saka da mu. Alhamdulillah, this mother of us, she is very, very happy. And she make much dua to us outside international. She was very happy with this. And as you can see from here, she is very poor and she is in need of help. Some of them are dying of hunger, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala release this stressful that they are passing through, inshallah. The woman here in Nigeria, inshallah. You can see their faces. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, we have our wonderful mother here. She's also she also want to say something. I don't know, mashallah. Assalamu alaikum. Hajjaji me zaki iya cewa dangane da wannan abun. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Mun gode wa Allah, mun yaba Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasar mu Najeriya tana buƙatar taimako. Jama'ar mu na Najeriya muna buƙatar a taimaka mana da abinci da aikin yi. Jama'ar mu ba su da aikin yi. Matasan mu ba su da aikin yi. Kuma wannan tallafi da ake mana ina taimaka mana. Muna jin daɗi. Muna jin daɗi. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya ba da lada. Allah kuma ya sa mu wanye lafiya. Allah ya taimaka a ƙasar mu Najeriya. Amin. Duk matsalar da take damun mu Allah ya mana maganin. Amin. Allah ya shirya mana zuri'an mu. Amin. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama da kowa. Amin. Amin. Hajjaji me zaki iya cewa dangane da wannan abun arziki? Wannan abu Allah ya sa. To. Amin.
Amin. Allah saka musu da alheri. Amin. Allah biya bukata ya nan Allah kai ya bada Allah mu. Amin. Kuma Allah musu albarka. Amin. Allah saka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To Hajjaji za ta iya fadar wannan abu. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Ina godiya da wannan al'amari. Ubangiji Allah ya kara musu lafiya musu bayarwa. Allah ya sa su gama lafiya. Amin. Kuma da aka turo ku ku zo ku tallafa wa bayin Allah nan mata da muke cikin wani hali da ƴaƴanmu da jikokinmu da ƴan uwanmu Ubangiji Allah ya saka muku da amin. Allah ya ba ku gida. Amin. Ubangiji Allah ya biya muku bukatu. Amin. Allah ya sa mu gama. To wace irin addu'a zaki wannan kungiya an sala? Allah ya musu addu'a. Allah ya sa su faka. Amin. Dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hayyu ya qayyumu fi rahmatika astaghi su. Allah ya sa su faka. Amin. Allah ya daukaka su. Amin. Allah ya biya musu bukatar su ta duniya da lahira. Ubangiji ya hada mu a cikin aljanna baki daya da mu. To amin. Takbir. Allah ya saka da alheri. To ni abinda zan ce wannan kungiya Allah ya saka musu da alkhairi da suke tallafa mana yawanci du masu marayu ne Ubangiji ya saka musu. Amin. Allah ya ba su sakamakon sa gidan aljanna. Amin. Takbir. To Allah ya saka da alheri. To kamar yadda aka ji wannan jawabi daga bakin wasu daga cikin mutanen. To ina dawowa yanzu. Yawwa. Ka sawo ya lokaci. I'm trying. She's trying.